ذاك سلمي هو اللي هو ان شاء الله تعالى اذا ناشونال دايركتور مالما ماريا ناصر الله ده تشريع بسم الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الحمد لله الحمد لله الذي لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض الحمد لله الذي كان بعباده غفورا الحمد لله الذي كان بعباده بصيرا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mai girma Alhaji Ashir Muhammad Wada sarkin kwaro na uku wanda ainihin hakimin kawo ya wakilta inda muka sallama ta addinin musulunci akwai mai girma dagacin unguwar sarki mai girma sarkin Rafi Kuza akwai honorable Isa Ashiru Gudan wanda ya samu wakilci Umar Yahaya Ibrahim dina muku sallama irin ta addinin musulunci kuma yana muku barka da zuwa akwai dan takarar majalisar wakilai ta Kaduna ta Arewa honorable Galla Erufai wanda isu gambai wakilta ina maka marhaba da zuwa wannan taro mai albarka akwai masu gwagwarni kwaru da sauransu akwai ainihin amirori da ainihin manya-manyan bakinmu akwai mai gidana wanda shi ne yake ba da ƙarfin gwiwa akan wannan addinin musulunci a tafiyar da wannan ƙungiya ta addinin musulunci wato Malam Nasir Alladan ima ina maka barka da zuwa wannan taro mai albarka akwai mai girma kansilan abakwa na unguwar Shanu honorable Bashir Isa shi ma ina maku barka da zuwa akwai Alhaji Yusuf Ahmad Balele wanda ma'aikaci ne a hukumar alhazai ta ƙasa wanda ke reshi a nan jihar Kaduna ina maka sallama irin ta addinin musulunci kuma ina maku barka da zuwa dukkanku akwai Alhaji a sai manya-manyan baƙi da ɗalibai da sauran bayan Allah da ƙungiyoyi musamman akwai MSO Women in Da'awa duka dai ƙungiyoyi da waɗanda ba za su gama fatuwa ba saboda gwarnan lokaci da ainihin waɗannan manya-manyan ɗalibai namu masu albarka waɗanda dalilin su ne Allah ya tara mu wannan wuri mu taya su murna da kuma yaye su da za a yi ina muku barka da zuwa gabaki ɗaya wanda ya zo wurin nan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ka ga muhimmancin zuwansa Allah ka ba shi lada Allah kuma ya kai kowa gidansa lafiya ina kuma miƙa ta'aziyya wanda kusan shi ne taro na farko wanda muka yi a nan cikin jihar Kaduna duk da cewa ba mu daɗe da yin taro na ƙasa ba wanda muka yi na a Nasarawa na gasar Alƙur'ani ƙungiyar na Asma'u Qur'ani Presentation Foundation wanda mun yi kwana kusan bakwai muna da Nasarawa kuma mun gama cikin nasarori amma a Kaduna wannan shi na farko a yiwuwa to Allah muke roƙo Allah ya ji kan wannan baiwa Allah wanda ta asasa wannan ƙungiya duk bawan Allah da ya zo wurin nan da baiwa Allah da ta zo wurin nan da manya-manyan baƙi da suka halarta da wayanda ba su samu zuwa ba da wayanda ke gida suka taya mu addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ka ɗauki bakin su mai albarka ka kai lada a kabarin wannan baiwa Allah Allah ka sa tana cikin aljanna firdausi haƙiƙa ta yi dashe wanda har tashin alƙiyama sai dai idan an ce an busa ƙaho to dole kowa ya haƙura amma ƙungiya a yadda na ga wannan taro na yau gaskiya na ji daɗi na yi farin ciki da na yi tunanin ba zan iya ba
to amma Hausawa suka cewa in kaji ana ki gudu to sabulu bata zo ba lokacin da zaka wani amma ba zaka sani ba to Allah muke roƙo ya mana jagoranci sa hannu ne na Allah subhanahu wataala da yayi mana sannan ina ƙara miƙa godiya ta ga wayannan bayan Allah wanda suka rike wannan department na sana'o'i wato skill acquisition in respect of ainihin national coordinator na wannan bangare Malam Isa Abdulkadir ina ƙara maka addu'a da ainihin kamera din da kuke gudanar da wannan abu Allah ya ƙara yi mana jagoranci da kuma hada kawunan magabaki da Allah ka kawo masu taimaka mana a wannan kungiya mai albarka kungiya irin tana da tarihi mai ƙarfi tana kuma da aikace-aikace wanda kamar yadda na ji na shirin coordinator na skills acquisition yayi bayani yace aikin yana da yawa to alhamdulillah cikin nasara ta Allah subhanahu wataala mu ba mu iya ba Allah shi ya iya ku da ya iya kuma sai mu ma ya iya mana ubangiji Allah ya ƙara mana jagoranci akwai aikace-aikace akwai su da'awa kamar a halin yanzu ina tare da ita wanda take shugabanta da'awa ta wannan bangare ta initiative for Muslim women of Nigeria akwai shiga ƙauyuka wanda ake na koyar da sana'o'i kamar yadda yau Allah ya kawo mu yayin dalibai karo na hudu wato ko anan ina so ƙara gaya ma ƴan uwana cewa ita rayuwar duniya nan ko ba ta yiwa sai da sana'a in baka lura da annabawa ma da suka gabata kowanne da sana'ar shi babu wanda ya zauna yana ci ma zaune kowa yana da sana'ar shi kuma da wannan sana'ar yake tutiya akwai annabawa da ya kasance wasu ƴan kasuwa ne wasu kafintoci duka yana sana'o'i daban-daban Allah ya yi haka ne domin ya ƙarfafa musu guya kuma ya sanya mutuncinsu ya zama a tare da su a kodin shi in kana da sana'a kana da mutunci amma zakani ga Allah in ba ka da sana'a to ban ce ba ka da mutunci ba amma kana da rauni sai sanya wai Hausa suke cewa wai a gidan ku kana da kuɗi kai ne alhaji idan kina da kuɗi a gidan ku to ba ko zanen ko biki ba za a saba sai ranar da kika ga cewa kina da lokaci naki za a bi a saka saboda ke ce babban ko da ke ce karamu dan Allah ku rike wannan sana'a mu rike sana'an nan da kyau Allah zai taimake mu akwai inwal karaban wanda ainihi har makaranta gare mu wanda phase 8 ne kuma yace ana ba su certificate wanda akwai wanda muke tare da su a nan wurin suna koyan aikin jinya kuma ciki ko Allah ba ki gurgudo bai fi karfin su domin dai kada a zauna haka dan mu buƙatar daga inda ya zama cewa akwai yara waɗanda ba su da sana'a to dole fitintunu su yawa a bayan ƙasa domin za a rika samun matsaloli ya kasance kowa ya shiga damuwa sai a san meye matsalar rayuwar yanzu da kowa yana da abin yi wallahi da wannan matsalolin da muke tafi da ba su karfin haka ba amma ko yanzu ba a makara ba muna roƙon Allah sai ya samu kiɗan jajjawo junan mu a haka mu ga meye zamu wanda za mu dogara da kanmu Allah subhanahu wataala ya sanya wannan yaye da aka yi ya zama da cewar kun rike shi kuma kun yaye wasu a daga bangaren ainihin award da aka bani a gaskiya a tunanina gaskiya ban kai haka ba to amma Allah kaunihi ta'ala Allah shine ya san darajar dan adam kuma shi ne ya karrama shi a kodin shi har wata da yazo su karrama shi ban yi mamaki da ikon Allah ba amma ban yi tunanin zan samu haka ba amma na gode ma Allah Allah kuma ya ƙara haɗa mu da masu ƙaunar mu da masu son mu domin Allah da waɗanda su taimaka mu wannan ƙungiya domin Allah idan nesa suke ubangiji Allah ka shigo da su su taimaka mu ƙungiyar nan idan suna tare da mu ne Allah ka ba mu ƙauran gwiwa ne idan kuma muna tare da su ba za su iya ba kuma ba za su bari a yi ba Allah ka aje su a kuna idan aka aje su a kuna sai mu samu ko ƴan ƙalilan sai su amma fatar mu Allah ya ƙaro ya ƙaro ya ƙaro masu taimakawa duk muna kyauta wa junan mu zato kowa da gudunmuwar da zai bayar Allah ya taimake mu Allah ya mana jagoranci Allah kai kowa gida lafiya subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq